To fa, 'yan sanda sun kama wani rikakken dilan kwayoyi. To sai ya ga 'yan jarida kawai sai amfani da wannan dama ya zo ya sanar da su cewa duk wanda ya taimake shi ya fito daga hannun 'yan sanda ba a kai shi gidan bursin ba zai bada dala miliyan 100. 'Yan sandan nan ba su tunanin maganar shi za ta yi tasiri ba. Ashe wa'annan rikakkun 'yan ta'addan garin su ma sun ga wannan bayanin da ya a TV. Sai kawai suka tsaya suka shirya tsararren shiryen da za su fito da shi su samu wannan dala miliyan 100 din. An tsayar da motar nan kawai sai wannan mutumin ya taho. Kawai yana zuwa ko ya harbe direban wannan motar. Sannan ya shiga ciki ya bude mutumin nan su kuma mutanen da suke ciki ganin cewa kayan 'yan sanda ne a jikin shi ba su tunanin wani abu ba kawai ya kwance mishi ankwar da take hannun shi ya fito da shi sun zo za su tafi kenan kawai sai motar wani 'yan sandan ta ƙara zuwa haka ya dauko ta bindiga ya bude musu wuta sai suka yi maza suka harbe shi sai ɗaya ɗan sandan ya maza ya sa shi a mota to amma kafin ya shiga sai kawai dilan nan ya maza ya ja motar hakan ya sa 'yan sanda suka harbe wannan ɗan sandan sannan shi kuma wannan dilan bai samu damar guduwa ba saboda 'yan sanda gaba ɗaya sun yi arrestin ɗin shi haka suka kama shi sannan aka je aka sake kulle shi. 'Yan sanda yanzu sun lura da girman wannan lamarin hakan yasa suka yanke shawarar cewa yanzu fa hanya ɗaya ce dole sai dai a kai shi a helicopter in ba haka ba za a yi ta rasa rayukan 'yan sanda. Ana kokarin za a sa shi a helicopter nan ashe wani sniper ya buya kawai sai ya maza ya harbi tankin helicopter din nan ya fasa tankin nan. Hakan yasa jirgin nan ya faɗi ƙasa ya ƙone yanzu dole sai 'yan sanda sun sake yin sabon shiri saboda su samu su kai shi gidan bursin. An samu mashinan 'yan sanda ne da motoci aka sako shi a ciki aka taho da shi nan kuma ga mutane nan a hanya sun kashe hanya ɗaya suna ta yin zanga-zanga to sun zo sun wuce wannan mutanen dai kawai sai suka ga wani tsohon mutum ya zo tsallaka titi dan sandan nan yana taimaka magana kawai sai yayi mayafin shi ya buɗe wa 'yan sandan nan wuta kawai sai suka buɗe wajen nan wuta gaba ɗaya suka rufe gunnan da wuta sai ɗaya daga cikin 'yan ta'addan nan ya jefa hayaki gaba ɗaya suka turnike gunnan da hayaki kawai wuta ake buɗewa a gurin nan 'yan sandan nan sun rasa ina ma za su harba wannan kawai ya leko da rocket ya harba motar 'yan sanda kawai sai 'yan ta'addan nan suka zo suka buɗe motar da wannan dilan kwayoyin yake ciki to amma me za su gani sai suka ga ashe gunki ne ba a sako shi a ciki ba ashe 'yan sandan nan yaudarar su suka yi na asalin an danka wa SWAT ne su ne za su kai shi gidan yari haka suka taho da shi suka danna shi a cikin mota an sa shi a cikin mota kawai sai wannan dilan kwayoyin ya kama dariya sannan ya tambayi wannan SWAT din cewa wai nawa ne albashin ku ne ma a wata ni in dai za ku banni in tafi to zan ba ku dala miliyan 200 hakan zai sa kowanne daga cikin ku zai samu dala miliyan 60 kawai SWAT din nan da ya ji haka sai ya dalla mishi mari ana cikin tafiya me za su gani kawai sai direban motar ne ya taka birki ya zo ya fito da bindiga shi ya ce ku mahaukata ne wa'annan kuɗin za ku yi mana asara nawa ake biyan mu albashi yasa bindiga duk ya harbe wa'annan yan uwan nashi SWAT sannan ya samu ya zaro wannan dan ta'addan ya ce mishi ya tafi zai zo ya karbi kuɗin shi daga baya to amma ya kuce gani wannan direban motar yayi abin da ya kamata kuwa ku sa mana a comment section Allah ya samu dace.